رحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يبود غوديا سن تبتغ الله سبحانه وتعالى الله ميكوا ميكومي wanda cikin ikon shi ne da amincewar shi ya kadarta haduwar mu domin ci gaba da karatun mu na cikin wannan littafi sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wa sallama fi ramadan wato siffa azumin annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallama a watan wato ramadan yau muna 26 ko da 7 26 daren da 7 jiya juma'a 26 yanan haka ne ko daren da 7 ga watan sha'ban hijira annabi sallallahu alaihi wa sallama daga makka zuwa madina 1444 wanda daidai da 17 ga wata na 3 miladiya ta 2018 ga wata na mars miladiya ta 2023 ajiya idan ban manta ba mun kare abinda malam ya kawo mana bayani wanda ya halatta ga mai azumi wato ya aikata su daga cikin abubuwan da ya halatta wanda yake azumi idan ya samu kansa a wannan halin wato azumin shi bai kare ba shine muka ce mutun ya wayi gari yana da janaba kenan dukan mutumin da ya wayi gari yana da janaba wannan azumin shi bai ya bata mishi azumi haka yin aswaki ga mutumin da yake wato azumi idan kana azumi kana iya kai aswaki haka kana iya kai burosan bakinka da abin da ya shafi makilin haka almadmada wal istinshaq kurkure baki da shaka ruwa shi ma idan kana azumi wato kana iya kai annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi da yake cewa wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima wato ka kai matuka game da abin da ya shafi shaka ruwa a hanci sai dai ko idan ka kasance kana azumi kenan kada kai mubalaga wato akan wannan haka abu na hudu game da ya abin da ya halatta ga mai azumi shine wato mubashara da kuma abin da ya shafi sumbatta matar shi mai azumi yana iya sumbaci matar shi ko kuma ya kawo ta jikin shi ya rungume ta matukar amma zai iya mallaka wato shahawar shi mun ga yanda malamai suka ce an karhanta game da abin da ya shafi mutum matashi ya zamanto ya aikata wannan saboda matashi yana da abin da ya shafi karhin sha'awa da wasu abubuwa makamancin haka kenan amma idan latija ne wato ba laifi yana iya yi amma dai shi ma dai ya zamanto dabitin akan shine ya zamanto kawai ka iya mallakar shahawarka idan ka san baka iya mallakar shahawarka ba to kada ka kai kanka haka kuma wato allura da za a dauki jininka matukar ba ana ba abinci bane aka sa maka wannan shi ma bai karya azumi haka mun gani hijama ita ma wanda da tana cikin abubuwan da suke karyawa daga kuma daga baya ya zamanto an shahi cewa ba ta karya azumi haka kana iya ka dandani abinci misali kana gyara abin shan ruwanka ko kuma mata wanda suke gida suna yin miya ta abinci ba laifi suna iya su dandana a saman halshen su matukar bai huce ba makogoro wannan shi ma ya halatta mai azumi yana iya wato ya aikata haka kuma sa kwalli da ko kuma wani maganin ciwon ido shi ma wato kana iya ka aika sa a idanka matukar koda ku kaji wato abin da ya shafi dandanan shi anan cikin makogoranka wannan bai karya ma azumi haka kuma abu na tara shine wato mutun ya zuba ma jikin shi ruwa ka zuba ma jikin ka ruwa ko ka zuba ma kanka ruwa duk kana azumi wannan bai rage maka lada dan akwai wasu wanda suke cewa wai wanda ya zuba ma jikin shi ruwa yake wanka wai yana rage ladan shi ne a'a bai rage lada saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ma wani lokaci yayi kira a kawo a zuba mishi ruwa akan kan saman kanshi wa alhali kuma yana wato azumi saboda tsananin zahi da ishirwa kenan wannan abubuwan da muka gani duka wato bayani ne akan abubuwan da mai azumi ya halatta ya zamanto ya aikata su fasali na 13 malam yace yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usr wato Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya sauƙa muku ne yana sauƙaƙa muku ne
sauki Allah subhanahu wa ta'ala yake so game da mu wala yuridu bikumul usr ba yana nufin wato ya tsananta muku bane abu na farko mallan yace al musafir yaya ne ne hukuncin wato mutumin da yake cikin bulaguro lokacin da yake azumi shine mallan yace waradat ahadithun sihahun fiha tukhayyirul musafir fi as-sawmi wala nansa anna hadhihi ar-rahma al-ilahiyya zukirat fi athna'i al-kitab al-majid qala ar-rahman ar-rahim wato hadisai wanda suke ingatattu sun zo wato suna mana nuni game da mutumin da yake bulaguro tana ba suna ba shi zabi akan yayi azumi ko kayyaye wanda yake bulaguro Allah yace kada ka manta wannan rahama ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta a cikin alqur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra dukan mutumin da ya kasance bai da lahiya alhali yana azumi ko kuma ala safarin ko kuma yana kan bulaguro yana azumi to ba laihi akan shi yana iya ya aje wannan azumin fa'iddatun min ayyamin ukhar sai zaman to ya kilga wasu kwanaki bayan watan ramadan ya rama wannan azumin nashi kai ne bakka da lahiya kana iya ka aje azumi kamar yanda zan mu zo bayani akan marar lahiya kai ne kana kan bulaguro daga nan ka tashi zaka yi bulaguro zuwa niyame ko kuma zuwa maradi ko kuma zuwa wani wajen ka bulaguro waje dai mai suna bulaguro to bai babu laihi akan kaka ajiye azumi bayan ramadan ya zamanto karama shine mallan ya kawo mana yace sa'ala hamza bin amr al-aslami rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamza bin amr dan amr al-aslami ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi asumu fi safar shin ya rasulullah ina iya in yi azumi a lokacin da nake cikin bulaguro wa kana kasiru siyam shi hamza ya kasance mai yawan azumi ne wato a rayuwar shi ya kasance yana yawaita azumi fa qala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi sum in shi'ita wa aftir in shi'ita in ka so ka dauki azumi kana bulaguro in ka so kuma wato ka aje azumi yana wannan duka rukhsa ce yake nuna mana cewa wanda yake da bulaguro yana da zabi kana iya kai azumin ka kuma kana iya ka aje wato azumi daga baya bayan ramadan wato karama haka hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kala yake cewa safartu ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam Anas yake cewa wata rana mun yi bulaguro tare da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ramadan a cikin watan ramadan falam ya'iba as-sa'ima ala al-muftir wala al-muftira ala as-sa'im wato annabi sallallahu alaihi wasallam bi aibanta mutumin da ya dauki azumi ko kuma mai azumi bai aibanta wanda bai azumi a cikin wannan bulaguron haka mara azumi bai aibanta mai azumi ba wato sun huta bulaguro tare da annabi sallallahu alaihi wasallam to a cikin su akwai wanda sun dauki azumin su a cikin su kuma akwai wanda basu dauka ba to wanda suka dauka basu aibanta ba cewa wanda suka aje ko wani raunin imani ne ko kuma wani abu ko kuma wani abu makamancin haka haka kuma wanda suka aje azumin basu aibanta ba wa'ancan wanda suka dauka su ce ku ga ruhusa Allah subhanahu wataala ya kawo sauki ku kuma ku ringa daukan wato abin da ya shahi azumi kenan babu wanda ya aibanta wani abu wani dan uwan shi tsakankanin su shi yasa kenan me yake mana nuni cewa akan zabin kanka ne wato ya zamanto in ka so ka aje lokacin da kake bulaguro in kuma ka iya ya zamanto wato ka dauka mallan yace wa hadhihi al ahadith wannan duka hadisan da suka gabata tufidu takhayyir la tafdil wato suna maka nuni akan abin da ya shahi wato an baka zabi ne ba suna maka nuni ba cewa falala menene yayi falala shin aje wata yi falala ko kuma ka dauka shi yayi falala yace walakin sai dai bari yumkinul istidlal li tafdil al iftar ala sa'im bil ahadith al amma zamu iya kawo dalili mallan yace akan falala ta wato kai wanda kake bulaguro ka aje azumi yayi falala kamar yanda hadisai wanda suke wato sun mana nuni hadisai wanda suke gabaki ɗaya sun yi nuni akan haka yace ka qauluhu sallallahu alaihi wasallam kamar fadai shi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna allaha yuhibbu an yu'ta rukhsahu kama yakrahu an yu'ta ma'siyatuhu allah subhanahu wa ta'ala yana so wato mutun ya zo ma
wato rukhsa saukin da Allah subhanahu wataala ya kawo maka idan Allah subhanahu wataala ya kawo maka sauki a ibada yace kai kaza sauki ne ya kawo ma to Allah yana son kai wannan abin shine a wannan lafazi yace kama yuhibbu an yu'ta azaimahu haka kuma yana kyamar an yu'ta ma'siyatuhu ya zamanto ga saban Allah bawa yaji ya kai kanshi ya aikata saban Allah Allah baya son wannan amma dai kuma yana son idan ya kawo maka sauki wato ka dauki wannan saukin ka aikata saboda shi ya kawo maka farko malam fasalin mi ya bude mana yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra Allah yana nufin sauki game da ku ba tsananta muku ba yake so yayi kenan wannan malam sai yake maka nuni akan cewa falala akan menene yayi falala lokacin da kake bulaguro shin ka ajje azumin ko kuma kai shi yayi falala kenan me yake menene yake falala ka ajje saboda wannan hadisin cewa Allah subhanahu wataala yana so wato mutan idan ya bashi rukhsa ya dauki da wannan saukin da Allah subhanahu wataala wato ya baka sai dai malam yace walakin sai dai bari yumkin taqyid zalika haka ajje azumin ga mutumin da yake bulaguro ana iya taƙaita shi a gawa biman laysa alaihi harajun fi qada'i wal ada ga mutumin da ba zai samu jamuwa ba ba zai samu ba wato wata wahala ba wato a wajen ramuwa ko kuma wajen aikatawa nan yanzu idan zaka yi bulaguro ya zamanto idan ka ajje wannan azumin to kahin ka rama shi wa sai ka sha wahala to wannan abinda ake so kai kokari ka dauka ka je ka ci gaba da azumin naka a cikin watan Ramadan saboda wajen ramawa wato zai ta zamanto maka wato tsanani akan wannan saboda rukhsa ce aka kama shi yasa malam yace likai la ta'uda alaihi rukhsatu bi khilaf al maqsud kada ta zamanto wannan saukin da Allah ya kawo maka ya zamanto ya saba ma wato abinda ake nufi da shi saboda sauki aka kama dan ka samu sauki to kai kuma da ka aje tsanani ma ka samu saboda bayan Ramadan idan zaka rama wato zaka shiga wato kunci malam yace wa kad wadda hadhalika tawdihan laysa fihi lubsa fihi la lubsa fihi wato malam yace hakika wannan an bayyana shi bayyanawa wadda babu wata wato chakuduwa a tare da ita ma waradahu abi sa'id al-khudri hadisin da ya zamanto abi sa'id al-khudri ya rawaito yake cewa wa kanu ya rauna sun kasance suna gani annahu man wajada quwwatan fasama fa hasan dukkan mutumin da ya samu karshashi ya samu karfin jikin shi lokacin da yake bulaguro to ya dau azumin wannan fa hasanun shine abu wanda yake kyawo yace wa man wajada da'afan fa aftara fa hasan amma mutumin da ya zamanto ya samu rauni a tare da shi to ya zamanto ya aje shine abin da yafi wato dacewa malam yace wa alam ka sani akhal iman ya kai dan uwan imani arshadaka Allah ila sabilil huda Allah subhanahu wataala ya shiryar da kai zuwa ga wato hanya ta farki na shiriya wa tuqa da tsoran Allah subhanahu wataala wa razaqaka fi qahfid dini sannan Allah subhanahu wataala ya arzuta ka game da abin da ya shahi wato samun sani a cikin addini anna sawma fi safar cewa azumi a cikin bulaguro idza kana yashqu ala al-abdi idan ya kasance yana tsananta akan bawa kai ne zaka yi bulaguro gashi a cikin Ramadan ake zai zamanto ya tsananta a gare ka malam yace falaisa minal birril batta to wannan baya daga cikin bid'a ga ubangiji baya daga cikin wato bin Allah subhanahu wataala kace gashi abin ya tsananta a gare ka kace dole he kai wannan azumin saboda an kawo maka sauki akan abin da ya shahi addini shine malam yace balil fitra aula wa ahiba ila Allah bari dai ka aje wannan azumin saboda bulaguran da kake shine abin da yafi dacewa shine abin da yafi soyuwa zuwa ga ubangiji subhanahu wataala malam yace wa shahidu hadha al-amr ma warada an ghayr wahid min as-sahaba abin da yake karfafa wannan wato fadar cewa idan ya zamanto azumi zai tsananta akan ka ka aje shine abin da Allah subhanahu wataala yafi so hadisin da aka rawaito daga wato ba mutun guda daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qala annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa laysa minal birri as-siyamu fi as-safar baya daga cikin biyayya baya daga cikin abu wanda yake mai kyau baya daga cikin da'a ubangiji yin azumi a cikin bulaguro
saboda an samu cikin sahabbai ana bulago wani ya dauki azumi azumin yake bashi wahala ya bashi wahala kuma ya ki ya aje a wata riwaya an nuna har yana suma annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ganshi ce laysa min albirri as-siyamu fi as-sabah ko kuma wani yana azumi ya je ya shiga rana ya dauka wahalar da kasha wai gurgurdan ladanka a azumi in kamar yanda wasu suke cewa irin mu wanda muke nan wajen zahi yayi zahi wai mun yi irin wanda suke cikin AC su Saudiya su waye lada kana nan cikin zahin zahin zai buge ka kaga azumin ma baka samu baladan shi wanda yake can cikin AC ya samu lada kai baka samu ba saboda ai mun gani baya mun gani ajiya irin abubuwan da mai azumi idan ya aikata su Allah ta yi baya bukatan ma azumin shi man lam yada qawla zur wal amal bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu aw kama qala annabi sallallahu alaihi wa sallam yace dukkan mutumin da bai bar ba yaya ta canzance fada ta ƙarya Allah baya bukatan ma ya bar cigi ya bar sha annabi yace a wani hadisi rubba sa'imin hazuhu min siyamihi alju'a wal 'atsh ce da yawa daga cikin masu azumi rabansa a wannan azumin nasu kawai yunwa ce da ishirwa suka wuni da ita babu lada to ka gani kai wanda kake nan kana cewa mu a cikin zahi Allah ya yi mu kasa ta yamma da chadi muna cikin zahi kaza da kaza mun yi wai wanda suka je Saudiya wai suna cikin AC suna wani waye mun yi su lada ka da yi su wani abu ala hasab ijtihadinka in kai kokari kai shi dan Allah kai kokari aka samu wanda bai yi ba kokarin a can sai ya zamanto ka yi shi ko wani abu makamancin haka kenan abinda ake so ba wai tsananin ba ake so yi dan Allah da kuma yin shi akan karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallama haka ake so kenan wannan yana nuna mana abulaguro idan zaka yi bulaguro kana cikin bulaguro ba lahi ka aje azumin ka kuma ba laihi kuma ka dauki azumin idan ka san cewa bayan Ramadan hukahin karama zai zamanto ya wahala gare ka ko kuma wani abu na wato akasin haka nan amma kuma in ya zamanto ya tsananta kai ne zaka yi bulaguro gashi ka dauki azumi bulaguron ka sha wahala to laysa min albirri as-siyamu fi as-sabah misali a ce wata mission ce kuka tayi daji an shiga kun yi wannan kauyen mota ta kama ku rere ya kama ku kun huto kun yi turi kai ku kana azumi to abin da yafi ka aje wannan azumin bayan Ramadan he ya zamanto karama wani bulaguro ne ake aje azumi duk inda tahiyyar da zaka yi wato an ce mata bulaguro kana iya ka aje azumi to yaushe ne zaka aje azumin ba kawai ba cewa gobe zan yi bulaguro kuma he karhe tara ma zaka huta bulaguro ka tashi gajen karhe 8 a ganka kana cin abinci a baka yi ba bulaguro a lokacin kana gari kenan ba zakka zamanto ba ka fara cin abinci ma he ka bar ka tahi ka fara tahiya cikin bulaguran naka ka fara tahiya cikin bulaguran naka malam yace tanbihun fadakarwa yace qad yatawahhamu ba'dun nas anna alfitra fi ayyamina hadhihi fi as-safari ghayru ja'izun wato wasu suna iya su yi mummunan fahimta ko kuma su ringa wahamin cewa ai mu yanzu to a wannan lokacin da muke ka aje azumi a cikin bulaguro ai bai dacewa bai halatta ba fayu'ayyibuna ala man akhadha bi rukhsatillah saringa aibanta mutumin da ya zamanto ya dauki saukin Allah subhanahu wataala ya aje azumi lokacin da zai yi bulaguro aw anna siyama aula li suhulatil muwasalat ko kuma ya zamanto ka dauki azumin shine yafi dacewa saboda saukin wato abin da ya shahi kai da kawowa na safari wato ga motoci nan da nan in ka tashi da zuwa Niamey sai kai kwana uku amma yanzu cikin wuni guda ka tayi in a cikin jirgi ne awa guda zuwa Saudiya ayin awanni ya kai ka yace saboda saukin wannan wa yusriha wa tawfiriha da saukakatta da kuma yanda suka zo ga suna a ko ina kana iya samun wato motoci wanda zaka yi bulaguro lahiya lau yace fa haula'i yace wa annan nalfitu intibahahum ila qawli 'alimil ghaibi wash shahada muna janyo wato hankalinsu su ba mu hankalinsu nan zuwa ga fada wato masanin gaibi da shedawa Allah subhanahu wa ta'ala yace wa ma kana rabbuka nasiya ai ubangijinka bai kasance ba wato mai mantuwa ne ko bai kasance ba zai manta da cewa zamanin gaba idan ya zo za a samu jirage kuma duk da haka nan yace wato ayi rukhsa azumi
ai Allah bai zaman to ba abu ne wanda zai mance a wajen Allah subhanahu wataala kenan ba wai cewa wai dan sauki yazo dan na aje azumi cikin bulagoro ya zaman to wani ya ringa aibanta ni wani ya ringa aibanta ni wataran ka aje azumin shi yafi dacewa ma yanzu misali kai ne daga nan Niger misali ka tashi zaka yi wata ƙasa ke da kwayamma irin wasu Amerika ko wasu garuruwa dai wanda dai cancan zaka yi ka tashi zaka yi yamman nan a saman jirgi misali kaga rana fa a baya ka barta yanzu misali ka dauki azumi la Allah lokacin da ka dauki azumi ka kame bakinka nan ka kame bakinka wajen katirar to kasar da zaka je ko garin da zaka je su a lokacin ma wajen bentruwa zar ce ta dare bisu kai ba ma lokacin da zasu kame bakinsu ka kama kana tahiyya ranar bata huto ba ka duba kaga wajen awa nawa zaka yi kaga awannin da zaka yi diyawa ne ban sani ba ko an gane tunda ka ba ranar ba tarbanta bace kake ba ta baya ne kake ita ce take isko ka kuma kana ƙara gudu la Allah lokacin da zaka gani anan wanda yake Niger ya ce ma ya sha ruwa kai tana yiwa kace can ƙarhe 1 ne na rana ga ranar kana gani kwal kinan ka dora ma kanka wahala akwai wani lokaci wanda muka yi jirgi da wani ya zo daga America mun zo daga Madina muka gama a Turki mun taso zan mu zo Niger cikin Ramadan ni ban dauki ba azumi saboda traje ne wani irin tahiyya ne za a yi wata irin tahiyya ce wanda daga Saudiya za ku tashi ku yi arewa ku nihi Turkiya in kuka tahi can tukun daga can ku bulla ku tahi Niger kaga yanzu mu da Saudiya nan ma awa biyu muke da bambanci na shan ruwa sai sun sha ruwa da awa biyu tukun Niger a sha to barantana kai da kai can wajen ka karkata baka san ma ranar ina ne ka barta shi ya zo daga America sai yana azumi an tambaya wanda bisa azumi a ka musu abinci nace a ka mun na gari yana kallo na yace to wannan ko wani sabon ba yahudi ne ko wanne ne yani Allah alim stan irin ka san akwai wanda ɗan bariki wanda alhamdulillah sun kama addini zaka ga kuma amma addinin rukun kukuf abin da yake dan kadan zaka gani wato a ringa ma kallon wannan ya hudo qur'anin shi da faransai ko tafsiri ne yake karanta ko tarjuma Allahu alalam to yace mun yana azumi nace azumi cikin bulaguro muna hira da shi yace mun daga America yake nace ai da ya sauke azumi da yahi ah no waye da waye nace to labas muna ta iya bu mu iso ba sai ce mini ai deja yanzu a niyame an sha ruwa to nan za a sha ta nace yo nan kuma ba a sha ba tun daga rana muna ganin rana ba ta fada ba yace deja gashi a niyame wajen ventiner ne mu kuma muna ganin rana ce rana ba ta fada ba kenan bai yiwa ka sha ah ya juya nan sai na bude mishi taga penetrator yana gani daga bitir haske nace ka san dai ba a shan ruwa rana ba ta fada ba to ka gani ya dora ma kanshi wahala tana yi wa awanni da yawa tunda he da ya eskal a Turki wajen awa 8 an kusa shan ruwan kuma ka tashi ka birana to ka gani abin akwai wahala hatta da saukin abin da ya shahi wato safari da ake muwasalat na jiraye da motoci amma zaka ga idan akwai canjin yanayi abin zai baka wahala amma idan Saudiya ce zaka tai wannan ai alhamdulillah ka samu ragin awa 2 tana yiwa ka dauki azumi daga nan ka tashi da rana wajen karhe misali karhe 10 11 12 13 karhe 1 karhe 2 ka sabka a Saudiya to idan ka sabka karhe 2 mutan nan a Saudiya su kuma karhe 4 ne kaga sauran awa 2 ka sharuwa nan kuma sauran wajen awa 3 ko awa 5 to wannan in gabas zakai to da dama amma dai ala kulli hal mi muke so mu gane sauki ne Allah subhanahu wataala ya kawo idan ka dauki wannan saukin ka aje idan zaka iya ramawa baka sha wahala ba to sai ka aje ya zamanto ka rama bayan azumi amma kuma idan ya zamanto a cikin bulaguran zai tsananta gare ka ka dauki azumin wannan to abin da yafi dace ma shine ka dau saukin da Allah subhanahu wataala wato ya kawo mallan yace wa qawlihi fi asna'il aya allati zukirat da fada Allah subhanahu wataala a cikin aya da aka ambata rukhsatul iftar fi safar wato sauki ga mada abin da ya shahi mai azumi ya aje wato azumin shi lokacin da yake bulaguro Allah yace yuridullahu bikumul yusra Allah yana nufin sauki ne ga mada ku wala yuridu bikumul usra ba yana nufin wato ya kuntata muku ne ba ko kuma abin da ya shahi tsanani
malam yace ai bayanin yake innal yusra cewa sauki was suhula da abin da ya shahi rashin wahala wat tasihil da saukakewa alal musafir a game da abin da ya shahi mai bulaguro amrun yuriduhu Allah abu ne wanda Allah subhanahu wataala yake so yace wa huwa min maqasidi shari'ati sama yana daga cikin wannan saukin yana daga cikin maqasid abubuwa wanda suke na shari'an musulunci wanda shari'a ta kawo mana addinin wannan sauki gare shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addini sauki gare shi sai dai mutumin da ya tsananta ma kanshi yace nahika annal ladhi shara'a ad-dina yace ya ishe ka mutum wanda ya zamanto ya shar'anta mana wannan addini shine Allah subhanahu wataala yace huwa khaliquz zaman wal makan wal insan shine mahalicin wato abin da ya shahi zamanin shine mahalicin wato gurare shine mahalicin mutum yace fa huwa a'lamu bihajatin nasi wama yuslihuhum wama yasluhu lahum yace shi yafi sanin wato abinda zai zamanto zai inganta ma mutane abinda zai gyara su Allah subhanahu wataala ya san karshen duniya ko kuma abinda za a yi da abinda ba a yi ba gabaki daya Allah ya sani Allah ya san zamanin mu za a yi jirage ya kawo sauki wajen bulaguro da wasu abubuwa in can da bulaguro da ake a kafa ake a saman raƙumi ake a saman kaza ake to yanzu ma Allah subhanahu wataala tun wancan lokacin ya riga ya sani kuma ya san ma abinda ba a yi ba a gaba za a yi shi yana wannan Allah shi ya aje wannan shine malam yace qala Allahu qala azza wa jalla Allah madaukakin sarki yana cewa ala ku saurara ya'lamu man khalaqa Allah subhanahu wataala ya san dukkan abinda ya halitta wa huwa latiful khabir kuma shi wato kaga al-latif yace ma kuma masani ne Allah subhanahu wataala kenan ya san dukkan abinda ya zamanto wato zai faru dukkan abinda ya halitta ya sani dukkan shine ya halicci kowa da komi da dukkan abinda ke cikin duniya da abinda ke bayanta malam yace nasuqu hadha li ya'lam al-muslim muna ambata ma wannan ne dan musulmi ya sani annahu cewa lamarin yanda yake idza qada Allahu wa rasuluhu idan wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bada bayanin abu suka zamanto an kadarta abu an hukumta wani al'amari lam yakun lahu al-khiyara baza a zamanto ba wato a ce maka kazo ka ringa cewa a kaza ko kaza bi kaza ko kuma kaza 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 idan Allah dai ya farlanta abu to wani zabi ba wani na dan adam bane ba kenan kawai abin da yafi dacewa kai sami'na wa ata'ana shine malam yace bal raddada ma'a ibadillahi almu'minin almukhbitin alladhina la yuqaddimuna bayna yadillahi wa rasuli sai dai koyi zamanto bal raddid ya zamanto kana memeta wato tare da bayin Allah mummunai masu bin bauta Allah subhanahu wataala wanda ba su huce wato game da abin da ya shahi magana Allah ko magana annabi sallallahu alaihi wasallama kame mai ta wannan kalma sami'na wa ata'na gufranaka rabbana wa ilaikal masir kenan ka ringa memeta irin wannan kalma irin yanda sahaba annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka yi ta memeta wannan kalma lokacin da aka sabko musu da wani hukunci kenan wannan akan abin da ya shahi mai bulaguro abu na biyu malam yace al-marid wanda bai da lahiya wanda bai da lahiya shi ma abaha Allahu lil marid al-fitra rahmatan bihi Allah ya halitta ma wato wanda bai da lahiya ya ajje azumi dan rahama ce wato Allah ya yi mishi wa taysiran alaihi da sauki wato akan shi wal mardul mubihu lil fitri huwa alladhi yu'addi ma'a as-sawmi ila dararin nafs wato rishin lahiya da ta zamanto ta halatta ka ajje azumi ita ce wato wanda mutumin da yake azumi zatta kai shi zuwa ga cutuwa ga ranshi yace au ziyadati illa ko kuma wannan rishin lahiya karuwa zatta idan kana azumi au yakhsha ma'ahu ta'akhkhuru shafa ko kuma ana tsoran tare da daukan azumin wannan ya zamanto an samu jinkirin warkewa kenan irin wannan rishin lahiya su ne zaka ajje azumi kenan ba kai ne ba ka je dan ka je ka kare ka ce shikenan baka da lahiya ka ajje azumi karewa ta hana ka kan yin azumi ko kuma wani ciwo ba zai ya hana ka yin azumi ciwon kai ya hana yin azumi ya hana to kaga akwai irin rishin lahiya wanda batta hana ka yin azumi kada ya zamanto kawai daga wata irin rishin lahiya ta zame ka kawai kace ai Allah subhanahu wataala ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra a kenan rishin lahiya wanda tare da yin azumin wannan zata saka wato ka cutu
misali an sa maka rashin lafiya wanda kuma ba maka wa sai ka ci abinci ba maka wa sai ka sha magani kinan kaga wannan cutuwa ga rai zakai tana yawa ta kai ka zuwa ga halaka ko kuma idan baka yi ba wannan abin zai zamanto illa ta karu ko kuma rashin lafiya ta ki warkiya da wuri to irin wannan rashin lafiyoyin malamin yace su ne zakai iya aje wato abin da ya shafi azumi abu na uku shine alhaid wan nifasa wato mace wadda take al'ada ko wadda take take jinin biki ita ma za ta aje azumi malamin yace ajma ahlu alilmi anna alhaid wan nifasa la yahillu lahumas sawm malamai ma abota ilimi sun yi ijma'i cewa wadda take al'ada da wadda take jinin biki azumi bai halitta ba wato su yi shi malamin yace wa annahuma tuftarani wa taqdiyani za su aje azumin wannan na Ramadan sannan kuma su rama shi wa annahuma kuma sannan idan suka zamanto idza samata idan suka yi azumin wannan mace tana jinin al'ada ta zamanto ta dauki azumi ko kuma tana jinin biki ta zamanto ta dauki azumi malamin yace lam yujzi ahuma sawm wato azumin wannan bai wadatar da su ba kawai sun wuni da yunwa sai sun rama shi dole malamin yace wa sayati bayanu zalika insha Allah bayani zai zo insha Allah a safa ta 76 da 77 kenan wanda take da azumi wanda take jinin al'ada tana azumi sai da aka kusa shan ruwa wato al'ada ta tazo mata to wannan azumin ya kare sai ta rama shi tana azumi da sassa hello jinin al'ada ya zo mata to wannan azumin zata aje shi sai ta rama shi kenan ko tayi ko da minti 5 ya rage rana ta fada Allah ya kadarta ya zo mata to wannan sai dai ta rama shi tayi bonus ko ba bonus ba zaci abu na hudu shine ash-shaykhul kabirul fani wal mar'atul ajuza wato lattijo wanda yake babba wanda ya kai ya tsuha da kuma al mar'atul ajuza da kuma mace wadda take tsohuwa قال ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس رضي الله تبارك وتعالى غريش يكي تيوا الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة لا يستطيعان أن يصوما فيطعمان مكان كل يوم مسكينا لا تيجو وندي كي يتصوه بي إيا عزم دي تصوه وندي تكي تصوه بي إيا عزمي زس تير واتو أكو وترانا واتو مسكيني قلع كنن سو باراما بزسي bayan ramadan saboda ya tsuho bai iya azumi kaga wannan yake nuna ma azumin da ake ba tsahi wahala wahala ce ake ba su a ce wai azumin tsahi su yi wajen wata biyu ne ko wata nawa suna azumi a musulunci tsoho in bai iya azumi ya tsuho ya tsuha aje azumi yake ringa ciyarwa ka ringa ciyar da miskini yace wa akhraja ad-Dharqutni wa sahahu min tariqi mansur an mujahid an ibn abbas qaraa wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin wato Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan aya game da mutanen da zasu iya yin azumi amma zai ba su wahala to fidyatu ta'amin miskin su zamanto sun ci yadda miskini shine fidiyar su Abdullahi dan Abbas yake cewa ya kulu huwa shaykhul kabir shine lattijo wanda yake babba allazi la yastati'u siyam fayuftir wanda ba zai iya yin azumi to sai yayi ciyarwa ba wayut'imu an kulli yawmin miskinan nisfu sa'in min handala min hinta ya zamanto ya ci yadda wato miskini kullun wato rabin sa'i na abin da ya shafi alkama ko kuma abinci wato abinci irin wanda ake ci a wajen kenan lattijo wanda bai iya yin azumi da tsohuwa wanda bata iya yin azumi ba wahala ba za a ba su a ce sai sun yi azumi idan matukar ba za su iya ba za su ci yadda miskini a madadin wato wannan azumin nasu hadisi daga Abi Huraira yarda Allah ta tabbata a gare shi yake cewa من أدركه الكبر فلم يستطيع أن يصوم رمضان فعليه لكل يوم مد من قمح واتو أبو هريرة يكي تو أدكا متمن دا يزمن تو جرما يا كاماشي سنن بي إيه ين أزمي نا رمضان تو أبن دي يكي كان شي يتيد واتو مسكيني أكو وترانا مبادي سيري ونا حديث واتو مالميسك تينا دا واتو روني أماري ينا دا شواهد وان دا سكيك أرففشي دا كما حديث أنس يدا الله تطبطا أغريشي yake cewa annahu da'ufa ani sawmi aman wato wata shekara wato yayi rauni game da abin da ya shahi wato yin azumi fa sana'a jafnata tharidin wa da'a 30 miskinan fa ashba'ahum sai ya samu wani daro
aka yi wato dahuwa ta sarid a baya mun ga sarid menene sarid eh kaga abinci yanda yake lahiyayye nama da dage-dagen miya da biredi da gurasa aka kawo yace yadda miskini wato 30 yace yadda su suka ce kenan ya wadatar da shi gabaki daya azumin watan ramadan to kaga abincin da kai zakkaciyar ba irin abinci bane ba kuma na kaje an ce muddu an ce nisfu sa'i ka ringa dauko hatsi kana ba su ka nemi abinci kaga nan Anas bin Malik yarda Allah ta tabbata a gare shi abinci aka yi lahiyayye ya kira wasu suka ya kira miskine suka zo suka ci kuma wannan yake nuna mana cewa idan ya zamanto ciyar da miskinin kana iya ka ciyar da su amma da ɗaya kullun ka ringa ciyar da miskini guda ko kuma ka tattaro goma yau ka ciyar da goma gobe ka ciyar da goma jibi ka ciyar da goma 30 ko kuma ka tattaro 30 in gabaki ɗaya ka musu abinci ka ciyar da su wato game da mutumin da yake ciyarwa kenan wannan shine hukuncin abin da ya shahi latiju tsoho wanda bai iya yin azumi kenan zai zamanto azumin shi shi ciyar da miskini ne zai ai mun gani a farko azumi lokacin da aka farlanta mana azumi da farko cewa me wanda zai iya ma koda matashi ne yana iya ya aje ya ciyar da miskini daga baya kuma Allah ya ce to wajibi ne kowa ya yi sai wanda kuma bai da lahiya da kuma irin latijo da kuma wanda take al'ada ko kuma wanda take da juna biyu ko kuma wanda take shayarwa su ma zan mu zo bayani akan su mallan ya ce nabiyar shine alhamil wal murdi' wanda take da juna biyu ko kuma wanda take wato take shayarwa yace min azimi rahmatillahi bi ibadihi ad-du'afa rakhasa lahumul fitr yana daga cikin girman wato rahmar ubangiji ga bayin shi wanda suke raunana Allah subhanahu wata'ala ya saukaka musu wato su ajje azumi wa min ha'ula'i daga cikin wanda aka saukaka ma shine alhamil wal murdi wanda take wato abin da ya shahi juna biyu take da ciki da kuma mai shayarwa ita ma an saukaka mata wato ta ajje azumi zan mu zo ita ma babanta a can inda malam zai kawo akan alqada kamar inda malamai sun yi sabani akan wannan mas'ala malam yace hadisi daga Anas bin Malik hadisi daga Anas dan Malik al-Ka'abi yake cewa gharata alaina khailu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wato wani lokaci runduna ta dawakan yaki na annabi sallallahu alaihi wa sallam sun kai mana farmaki fa'ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yace sai nazo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam fa wajadtuhu yataghadda sai na samu annabi sallallahu alaihi wa sallam yana azumi fa qala sai yace mini udunu fa kul matsokaci abinci faqultu sai yace mishi inni sa'imun ani ina yin azumi faqala sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace mishi udunu uhaddisuka an as-sawmi aw as-siyam ce matso in baka labari game da abin da ya shahi azumi annabi yake ce mishi inna allah tabaaraka wa ta'ala lalle allah subhanahu allah madaukakin sarki ya wada'a an musafir shatara as-salah ya dora ma game da mutumin da yake bulaguro yayi rabin sallah sallah azawar kayi ta biyu kenan wa anil hamil wal murdi al-sawm sannan kuma wanda take da juna biyu ko kuma take shayarwa ita ma an dauke mata abin da ya shahi azumi aw siyam ko kuma wato azumi yace wallahi Anas yake cewa yana rantsuwa da Allah laqad qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama kilayhima aw ahadihima yace wallahi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fadi wannan magane yace Allah ya sabke ma mai bulaguro wato sallah ya cika ta sai dai yayi rabi kuma haka ya sabke ma mace wadda take da juna biyu ko kuma wato mai shayarwa wato azumi yace fa ya lahfa nafsi alla akuna ta'imtu ta'aman nabi sallallahu alaihi wasallam yace ya kai can raina ina ma da a ce banna azumi na ci abinci daga abincin annabi sallallahu alaihi wasallam a ranan nan kaga yana nuna ma wato nadama kenan wannan shi ma game da wadda take shayarwa da kuma mai juna biyu ita ma an ba ta damar ta ajje azumi wato na Ramadan lokacin da take dauke da ciki la'alla ba ta iya ba dole ita ci abinci ko kuma mai shayarwa ce ba za ta iya samun abin da za ta ba ma danta nono ya sha ba dole sai ta ci abinci malam yace al-iftar kenan wannan duka wanda aka kawo sauki zan mu gani wato hukuncin wajen ramuwa zan mu gani soran a wajen qada da kuma kaffara insha Allah abu na 14 malam yace al-iftar shine wato shan ruwa kenan mai azumi kamar yadda muka gani zai fara daga lokacin wato sahur shine lokacin da alfijir yake to sannan kuma ya kai shi zuwa ga abin da ya shahi waduwar rana
malan yace abu na harko mata yuftiru sa'im yaushe ne mai azumi wato zai sabke azumin shi ya ci abinci qala allah ta'ala allah madaukakin sarki yana cewa summa atimmu siyama ila al-lail sannan ku cika wato azumin ku wato zuwa abin da ya shahi dare wa fassarahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassarta wannan bayani wannan aya bi iqbalil layl wa idbaril nahar da gabatar wato abin da ya shahi dare da kuma juyawar wato abin da ya shahi yini wa ikhtifa'i qursus shams da kuma bacewar wato kaskon rana kamar yadda mun gani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza aqbala al-layl min hahuna wa adbara an-nahar min hahuna faqad aftara as-sa'im idan dare ya gabato daga nan daga gabas yini ya bada baya daga yamma rana ta hwada to mai azumi wato lokacin shan ruwan shi yayi malin yace wa kada awrarna ma yaj'alu qalbal muslim muttabi'i sunanil huda mutma'inna mun kawo maka bayani gashi nan abinda zai sa zuciyar musulmi wanda yake bin sunna ta abinda ya shahi shiryayye annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama zuciyar shi ta samu nutsuwa yace fa ya abdullah ya kai bawan allah hazihi aqwalu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina yadayka qarqara ataha wannan wato maganganu ne wato a gabanka na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama hakika ka karanta su wa ahwaluhu lam tu'ad takhfa alayka wa qad alimtaha sannan halayen annabi sallallahu alaihi wasallam bata gushe ba ta boyu a game da kai sannan kuma ka santa wa af'alu ashabihi radiyallahu anhum qad absartaha sannan kuma ayyukan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ga su suma ka gansu faqad ittaba'u ma jaa bihi rasulul qudwa hazwal quzzati bil quzza to haqiqa abinda yafi ya zamanto ka bi abinda wato annabi sallallahu alaihi wasallama yazo da shi wato kafa da kafa ya zamanto sau da sau ka bi shi sau da sau kamar yanda ake fadi a Hausa haka ne ko taku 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 ko sau da kafa sau da kafa yace akhraja abdurrazzaq fil musannaf bi isnadin sahih الحافظ في الفتح والهيثمي في مجمع الزوائد عن عمرو بن ميمون الأودي قال كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم أسرع الناس إفطارا وأبطأهم سهورا واتو حديثي يازو تي وصحاب النبي صلى الله عليه وسلم سوني مفي غوغا ومتاني بوتباكي هكا كما سوني مفي جنكرتا واتو دقا أبن دي شاهي سهور وما يندى منغني حديث سيد سكا غباتا أبن نبي مالي نيتي تعجيل الفطر wato gaggauta wato abin da ya shahi buɗe baki ana cewa rana ta hada ka zamanto ka aje azumi yace fa ya akhal imani ya kai dan uwan imani alayka bil iftar idza gharibat ash-shams ka lazimci wato yin iftar ka buyi buɗe bakin ka matukar rana ta hada yace wala ibrata bil humr ash-shadida al-baqiya fil ufq yace kada ya zamanto kana kula da wannan wato jajajan nan da yake mai tsanani wanda yake tsayawa sora a sama a can sama kaga rana ta hada amma gari da soran jajaja yace wannan kada ka kula shi matukar rana ta hada to ka sha ruwanka lokaci yayi yace fa fi zalika akan wannan ittiba'ul li sunnati rasulika sallallahu alaihi wasallama akwai bin sunna wato manzanka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama wa mukhalafatu lil yahud wan nasara sannan kuma akwai sabawa yahudawa da nasarawa fa innahum yuakhiruna saboda su suna jinkirta yin bude baki rana ta hada su ki yin bude baki wa ta'khiruhum lahu amadun sannan jinkirtawa da suke suna jinkirtawa hayya kai zuhurun najm shine hay tauraru sun hara hutawa kaga wannan al'ada ce ta yahudawa abinda yake kai kan musulmi kada ya zamanto kana wato aikata irin wannan kace he kaza ta tayi ta kwanta ko kuma duhu ya shigo an yi rikif kai musulmi bai kamata ba kai wannan su yahudawa sun suke yin wannan su zamanto har sai tauraru sun fara hutar wato kun suke yin bude baki kai abinda annabi ya karantar da kai rana tana hwadawa wannan jajiyan nata ma da ya rage kada ya rude ka kada ya dame ka lokacin shan ruwa yayi kenan ba wai he can duhu ya zo ba tukun ya zamanto wato ka tukun lokacin zakai wannan yanzu akwai masallata ya diya wanda hatta da kiran sallah zakaji sai ku kun yi da sallah ma ko kuma kuna raka'a ta karshe kaji wani masallaci ana kiran sallah
to ka gani an yi ta'akhiri an jinkirta lokacin sallan ma an bar ba a yi ta ba akan daidai lokacin da ya dace wato a yi ta balan yace wa fi zalika ittiba'u tariqatihi tariqatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama akan wannan akwai bin hanya annabi sallallahu alaihi wa sallama wa nahj sunnatihi wa ibraz ma'alimiddin da kuma wato bin sunnar shi annabi sallallahu alaihi wa sallama da bayyana da huddo da abin da ya shahi abubuwa wanda suke na addini wa i'tizazi bima nahnu alaihi min alhuda da wato bayyana wato abinda muke kan shi na cikin shari'a na ruju muna kaunar an yajtami alaihi thaqalan wato wan al'ummu gabaki daya mutane da aljannu su zamanto sun hada akan shi malam yace wa yubayyin zalika ahadithul mustafa hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama za su maka bayani fi faqaratil atiya akan gabobi wanda za su zo abu na farko bala yace ta'jilul fitr yajlibu alkhair wato gaggauta bude baki yana janyo alkhairi yana janyo alkhairi a samu al'umma suna gaggauta bude bakin su suna kan sunna kenan kawai annabi ya ce rana daga ta fada ayi bude baki to a same ku kuna gaggauta bude bakin nan to yana janyo muku alkhairi shine yace an sahal bin sa'd sa'idi radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala daga hadisi daga sahal dan sa'd yarda Allah ta tabbata gare shi yake cewa lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama yace la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalul fitra jama'a tamummunai ba za su gushe ba musulmi ba za su gushe ba a cikin alkhairi matukar suna gaggauta bude baki kina abinda ake so lokaci daga yayi kawai rana ta fada kai bude bakin ka ko ba kai ba bude bakin lokacin azumin ya kare ya kare wancan lokaci ne wanda kai ka bar shi a haka nan ka gonda kai kokari ma ka tabbaka sunnar da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da ita abu nabi malam yace ta'jilul fitr sunnatu rasulullah gaggauta yin bude baki sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace fa idha ajjalatil umma al-islamiyya al-fitra faqad abaqat ala sunnati rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa manhajus salafus salih idan al'umma ta musulmi suka zamanto suna gaggauta abin da ya shahi bude bakin su to hakika sun tsaya suna kan sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama da ta farki wanda yake kuma na magabata wato nagari yace walan yadullu bi idhnillahi madamu ghadina alaiha bin nawajiz wato kuma da ikon Allah ba za su zamanto wato sun tabe ba za su zamanto sun bace ba matukar sun kama wannan sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallama da hakoran su rafidina kullu man kullu ma yughayyiru qawa'idaha kuma sun mayar da dukkan abubuwan da za su zamanto sun bata wato kaidodin sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam hadisi da ya gabata hadisin sahal yake cewa la yazalu ummati ala sunnati ma lam tanzuru bi fatriha an-nujum annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al'ummata ba za su gushe ba wato akan sunnata matukar wato bisu jiran wato bude bakin su sai tarmamu sun mutu kidan kaga matukar wato ana jiran sai can cikin dare tarmamu ma sun fara hutawa kai bude baki annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa to al'umma wa kenan mafhumul mukhalafa ba za ku zamanto ba akan sunna annabi amma dai annabi da yace ba zan mu gushe ba akan wato sunnar shi matukar bin mu jiran tauraru a wajen bude baki kuma hadisi ne wanda wato ibnu hibban ya rawaito shi yace sahihi ne asalin shi kuma yana cikin sahihul bukhari wato da muslim abu na uku malam yace ta'jilul fitr gaggauta bude baki mukhalafatul lidhalin saba ma wato batattu ne wal maghdubu alaihim da wanda wato Allah ya hushi da su malam yace idza kana an-nasu bi khairin idan mutane suka kasance wato a cikin alkhairi suna lahiya li'annahum salaku manhaj rasulihim saboda sun bi hanyar tafarkin wato manzon su annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa hafizu ala sunnatihi sannan kuma sun kiyaye sunnonin annabi sallallahu alaihi wa sallam fa innal islam yabqa zahiran qahiran la yadurruhu man khalafahu to musulunci zai zaya ya zamanto a bayyane ya zamanto yana da daukaka kuma babu wanda zai zamanto dukkan wanda ya khalafa mishi ba zai cutar da shi ba wa hina izin a wannan lokacin takunul umma al-islamiyya al'umma ta musulmi za su zamanto ne birasan za su zamanto wata fitila ce wani haske ne yustada'u bihi fi lujjatil zulma za su zamanto haske ne wanda ana suna haskaka kansu a cikin duhu wanda yake na
wato duhun duhu yace wa qudwatun hasana su zamanto kuma abun bi ne wanda yake kyakkyawa yuta'assa biha a zamanto al'umman musulmi gabaki ɗaya duk duniya ita ake bi ana koyi da ita li'annaha saboda lan takuna zailan li umami sharq wal gharb saboda ba zata zamanto ba wata wutsiya ko jela ga al'ummu wanda suke mutanen yamma ko kuma mutanen gabas sai su ringa jan su duk inda aka ja a ce musulmai su sune suke bi ba su ba ake bi malan yace wa dhillan li kulli na'iqin tamilu ma'a ar-rih haythu malat sannan su zamanto wato inuwa ce ga dukkan wani wanda ya zamanto yana wani haushin shi tamilu suna maili ma'a ar-rih tare da iska haythu malat duk inda ta tai ya zamanto su kawai al'umma musulmi su zamanto bi ne suke turawa suke bi mutanen yamma suke bi duk inda suka ja su can su je can su je can su je can ba za ku gushe ba wato kuna tabbatar da sunna annabi sallallahu alaihi wasallama face sai kun zamanto ku ne haske wanda za ku ringa haskakawa dole wa'ancan su zamanto wato suna bin ku malam yace hadisi daga abi huraira annabi sallallahu alaihi wasallama qala annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yazalu dinu zahiran ma ajjalu an-nas al-fitra addini ba zai gushe ba wato a bayyane da karfin shi matukar mutane suna gaggauta bude baki li'anna al-yahuda wan-nasara yu'akhirun saboda yahudawa da nasarawa suna wato jinkirta abin da ya shahi wato bude baki malam yace kulna muka ce fil ahadith al-anifa game da dukkan wannan hadisan wanda suka huce fawaidun jumma akwai wasu fa'idodi masu tarin yawa wala ta'ifun muhimma akwai wasu fa'idodi wanda suke masu muhimmanci mubayyinatun kalati zai maka bayanin su ga sunan wato zai maka bayanin su wato dukkan wannan hadisan da malam ya kawo maka cewa annabi ya ce matukar al'umma shi ba za su gushe ba wato akan sunna matukar suna gaggauta bude baki a ringa gaggauta bude baki saboda mi saboda saba ma yahudawa ne yahudawa su ne suke bari hema tauraru sun fara hutawa tukun su zamanto wato suna yin bude bakin su malam suka ce akwai wasu fa'idodi da zai zamanto za su ambata maka daga cikin fa'ida ta horko malam yace baqa'uddin zahiran hafaqatan rayatuhu malam yace tabbatuwar addini ya zamanto a bayyane hafaqatan rayatuhu sannan tutar shi tana nan a ta daukaka tutar addinin musulunci marhunun bi mukhalafatil ladina man qablana min alladhina utul kitab yace yana da alaka yana rataye da saba ma wato wanda suka zo gabanin mu wato na ahlul kitabi sune yahudawa da nasarawa kenan addinin musulunci ya tabbatu wato a tsaye tutar shi tana nan ta daukaka yana tare da musaba ma yahudawa da nasarawa yace wa fi zalika akan wannan bayanin a cikin wannan akwai bayani lil umma islamiyya da al umma ta musulmai annaha tahuzul khairu bi hazafiri cewa wato tana samun gabaki daya wato abinda ya shahi alkhairi gabaki dayan shi idza baqiyat ummatan mutamayyizatan rabbaniyatan la sharqiyatan wala gharibiyya amma da sharadin idan ta zamanto al'umma ce wadda take take banta al'umma ce mai tarbiyyantarwa al'umma ce ta Allah ba al'umma wadda take bin mutanen gabas ko kuma mutanen wato abinda ya shahi yamma malan yace rafidina an tadura fi fulkil kiramiliyin ta zamanto ta janye battabin yan abinda ya shahi wato mutanen kiramiliyin sune wato malan ya danganta wannan ne ga kal'ata abinda ya shahi Rusiya kamar mutanen Rusiya akwai wata kal'a babba ana ce mata kiramiliyin a Rusko yace kada ya zamanto al'umman musulmi ta zamanto tana bin wa'annan au yace ko kuma an tarta fi huqulil baitul abyad ko kuma ta zamanto al'umman musulmi tana kiwo fi huqul a cikin lambu a cikin gona ko a cikin garka albaitul abyad wato ta maison blanche ya zamanto musulmi su kawai abinda suke abin nema ake maison blanche mi suka ce wancan da ne maison blanche shine bala yace kallallahu bisawad Allah ya kewaye shi da wato baki ya koma baki maison blanche yace au antu walli wajhaha shatr london ko kuma Allah yace wa haisu ma tuwallu fa wallu wujuhakum shatr al masjid shatr ko kuma ku zamanto shatr london
shine malam yace aw antu walli wajhaha shatra lanna ko kuma ta zamanto ta juya alqiblatta ta juya fuskarta wato wato ta fuskanci abin da ya shahi landa malam me yake so ya maka cewa al'ummar musulmi ba za ta zamanto ba tana bin wannan turawa ko kuma tana bin su koyi da su tana kaza matukar mine matukar ta kama wato abin da ya shahi addini ta kafa akan sunna annabi sallallahu alaihi wasallama shine yace ja'alaha Allah kharaban yababa wannan landa in Allah subhanahu wataala ya zamanto ya kharaba ta ga baki dai ta zamanto babu komi yace fa idza fa'alat dhalika idan ta aikata wannan baqiyat kashamma bainal umam za ta zamanto wato a daukake wato a tsakankanin al'ummu tarunu ilaiha al-absar za a zamanto al'ummar musulmi ita zamanto ake dubi wa tahwi ilaiha al-af'ida zamanto zukata wato zuwa ga al'ummar musulmi suke bege su juyo su tawo walan takuna kadhalika illa birruju'i lil-islam al'ummar musulmi ba za ta zamanto ba haka illa birruju'i lil-islam sai ta dawo zuwa ga musulunci kitaban littahi wa sunnatan da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam aqidatan aqida wa manhajan da kuma wato tsari da manhaji na musulunci kina wannan abu na harko malam yace abu na biyu al-i'tisamu bil islam wato ruko da abin da ya shahi musulunci ya kunu jumlatan wa tafsila ya zamanto a jumlace ko kuma a rarrabe li qawlihi ta'ala saboda fada Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa ya ku wanda kuka yi imani ku shiga fi silmi akan abin da ya shahi wato musulunci ko da'a kafatan ga baki ɗayan ku yace wa alaihi malam yace akan wannan fataqsimu lislam ila lubabin wa qushur rarraba musulunci da ake cewa wannan lubab ne wannan shine jigo shine dan da dan musulunci ko kuma shine abu wanda yake samara in shi wa qushur da bawa a ce musulunci ga tushe ga bawa nan ga wani abu wanda yake wato a musulunci far'i ne ko kuma ga wannan usul ne yace bid'atun jahiliyatun asariya wannan bid'a ce wato jahiliya wanda take ta jahiliya kuma asariya ta zamani ce maraddaha balbala hadafinta shine wato sasabawa afkarul muslimin asasaba ma wato muslimai wato tunanin su wa idkhaluhum fi dawamatil ihtimamat allati la asala laha fi dinillah da kuma sanya su wato a cikin wato ayi ruko da wasu abubuwa wanda babu asali a cikin wato abin da basu da asali a cikin wato addini bal tamtaddu juzura ha ila al maghdubi alaihim yace bari dai wato wannan asalinta ya zamanto zuwa ga wato wanda suka kirkiro wannan abin shine al maghdubi alaihim wanda Allah subhanahu wataala yayi hushi da su alladhina yu'minuna bi ba'd al kitab wanda suke imani da shashal littahi wa yakfuruna bi ba'd su kuma kafirce ma shashe yace walladhina umirna bi mukhalafatihim jumlatan wa tafsila kuma sune wanda aka ce aka umarce mu da musaba musu a jumlace da kuma a rarrabe malam yace wa kada alimta samarat mukhalafatil yahud wan nasara hakika ka sani ce samara abin da ya shahi abin riba da tsuru zakka tsururota akan idan ka saba ma yahudawa da nasarawa wa annaha baqa'ud din zahiran azizan shine cewa addinin musulunci zai tsaya wato a bayyane kuma zai tsaya wato abu ne wanda yake mai karfi abu ne wanda yake da kyau abna uku malam yace adda'awatu ila Allah wa tadhkirul mu'minina la tanfasu uraha kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da tunatarwa ga mummunai bazatta zamanto igiyarta ta cire ba wal ahdasul jusam allati haqat bil umma al islamiyya sannan abubuwa wanda aka kirkira wanda suke manya wanda suka abka ma al umma ta musulmi la taj'aluna nufarriq bayna sha'airillah kada ta samu mu zamanto muna rabewa tsakankanin abin da ya shahi sha'air na Allah subhanahu wa ta'ala wala nad'u wala tad'una ila tafdhil ba'dha ala ba'd istikhfafan kada ya zamanto wani abubuwa na addini ta ringa kiran mu muna zuwa muna fifita wani abu na addini game da wannan mu ce wannan abu mustahabbi ne wannan abu wajibi ne wannan abu sunna ne a ba he na yi shi ba tunda sunna ne ko kuma iftar an ce sahur ka yi shi a gaggawa shi sunna ne ba he na yi shi ba yace kada ya zamanto wannan abin ya rude ka ya zamanto ya saka kana
kaskanta wani abu daga cikin abin da yake sunna annabi sallallahu alaihi wasallama fa naqulu kama yaqulu al-kathirun mu fadi kamar yanda mafi da yawa daga cikin mutane suke cewa hazihi al-umur satahiyya ai wannan abun wato abu ne wanda yake satahi ba tushe bane abu ne wanda ba shi bane usulin musulunci ko far'iyya mu ce ai wannan abu furu' ne ba asali bane sabanin wai a furu' ne ba a tushen musulunci ba ba a tauhidi ba wa khilafiyya ko kuma a ce ai wannan abun akwai sabani ko kuma wa hashimiyya ko wannan abun abu ne wanda yake na hamish na gehe yace yajibu an natarak an natrukaha wa nurakkiz juhudana ala al khatab al azim alladhi farraqa saffana yace abun da yayi wajaba akan mu shine ya zamanto mun bar dukkan irin wannan abubuwa mu zamanto mun lura da kokarin mu wato akan wato dukkan wani bambance bambance wanda ya zamanto farraqa sufufana farraqa saffana wa shattata shamlana ya zamanto ya dedeta abin da ya shahi dunkulwa al'umma muslimi malan yace fa ha anta ayyuhal muslimi ya kai muslimi adda'i ila Allah ala al-basira wanda yake kira zuwa ga Allah akan wato abin da ya shahi lura qad alimta min hadhihi al-ahadith ash-sharifa kasani daga wannan hadisan wanda suke wato na annabi sallallahu alaihi wa sallama anna baqa'a ad-din zahiran cewa tabbatura ad-dini ya zamanto a tsaye manutun bi ta'jil al-fitr ya ratayu ne game da abin da ya shahi gaggauta bude baki wallazi yatahaqqaqu bi ghurubi qurs ash-shams wanda kuma yana tabbatuwa ne wato daga madan abin da ya shahi wato faduwar rana ala fal yattaqillaha rijalun yaz'amuna anna al-iftara inda ghurubi shamsun fitnatun wanda suke raya cewa yin bude baki daidai lokacin da rana ta fadi wannan fitina ce wa da'watun ila ihya'i hadhihi sunna da'watun ila dalala kuma kira da ake yi ga raya wannan sunna kira ne wanda yake na fada na bata wal jahl da jahilci wa iba'adul muslimina an dinihim da nisantar da musulmi game da abin da ya shahi addinin su au annaha ko kuma cewa da'watul la qimata laha kira ne wanda bai da kima wala yumkin an yajtami' alaiha almuslimin ba yanda za a yi al'umma ta musulmi su zamanto sun gamu akan wannan yace li annaha min al'umurul far'iyya saboda al'amura ne wanda suke wato na gehe ba alkhilafiyya wanda suke na sabani aw min alqushur ko kuma wani daga a cikin abubuwa wanda yake bawa yace wala hawla wala quwwata illa billah babu wato abin da ya shahi wato kokari ko abin da ya shahi dogara da kuwa sai zuwa ga Allah subhanahu wataala da mallan wannan duka bayanin da yake maka yana ma bayani ne akan mas'ala guda saboda ya ja bayani diya naga wasu mutane duk an sar da kai abin ya ja an kai ba a wannan yana ma bayani ne akan mas'ala guda cewa al'umman musulmi su yi kokari su rike abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi rike wannan abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shine abinda zai zamanto ya tabbatar da su akan abinda ya shahi sunna ta tabbatu kuma sun zamanto su suke fada aji wato sabanin su zamanto suna bin ya wasu yahudawa ko mutanen yamma ko kuma wasu daga cikin wato al'ummu kenan idan al'umma ta musulmi ta zamanto ta rike sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallama to zata zamanto ita ce madaukakiya ita ce zata zamanto haske ita ce zata zamanto dole ya zamanto ana wato koyi da ita la Allah muna yi kenan wannan mallan yayi mana bayani game da abin da ya shahi wato gaggauta bude baki sai yace al-fitru qabla al-maghrib wato yin kuma bude baki kafin magariba mallan yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yafṭiru qabla an yusalli annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin bude baki kafin yayi sallah yace li anna ta'jil al-fitra saboda wato gaggauta bude baki min akhlaqil anbiya yana daga cikin wato halaye na annabawa hadisi daga abi darda yarda Allah ta tabbata gare shi yake cewa salasun min akhlaqin nubuwa abubuwa guda uku suna daga cikin halaye na wato annabta yace ta'jilul iftar gaggauta bude baki wa ta'khirus sahur da jinkirta abin da ya shahi sahur yace wa wad'ul yamini ala shimali fi salah da dora hannun dama akan hagun wato a cikin sallah dukkan wannan abubuwa abubuwa ne daga cikin halayen annabawa kenan yaushe ake yin bude baki shine ya nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin bude baki kafin yayi sallah kafin yayi sallah kenan an yi kiran sallah kenan a wannan lokaci sai ya duba ladarai
wanda suke kiran sallah a masallaci misali mafi yawa zaka ga ana sa lokuta wani lokaci ana sa minti 5 wani lokaci ana sa minti 10 kenan idan an yi kiran sallah minti 10 kafin a tada iqama mutun ya samu ya ci dabino ya sha wani abin sha tukun ya zo sallah kada ka ce a'a he ka zo masallaci an yi sallah tukun ka koma gida tukun ka yi bude baki a abinda ake fara yi bude bakin ake fara yi tukun a zo a yi sallah kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya kasance yana yi abu na uku mallan yace alamaza yufattir alamaza yufattir akan menene annabi sallallahu alaihi wasallam yake bude baki ko kuma da menene annabi sallallahu alaihi wasallam yake bude baki yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhuddu ala alfitr bitamr annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwadaitarwa da ayi bude baki da dabino fa in lam tajid fa in lam yajir fa ala alma idan bai samu ba dabinon da zai bude baki da shi sai ya dauki ruwa ya bude baki da shi yace wa hadha min kamali shafaqati wa hirsi sallallahu alaihi wa sallam ala ummatihi wa nashahum wannan yana daga cikin cikal wato abin da ya shahi tausayi da bege da kwadayi da yanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi ma wannan al'umma da kuma wato yi musu nasiha قال رب العالمين الذي بعث محمدا رحمه للعالمين الله سبحانه وتعالى وند yake ubangijin talikai wanda ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ga wannan bayi nashi yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum haqiqa manzo ya zo daga gare ku azizun alaihi abu ne wanda yake yi mishi yauni ma anittum abinda zai sa ku wahala abinda zaku shiga cikin kunci to abu ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake mishi yauni ya gani al'umma shi suna cikin kunci yace harisul alaikum me kwadai ne na game da abinda ya shahi ku me kwadai ne da ku samu abinda ya shahi lada bil mu'minina game da mummunai kuma raufur rahim me tausayi ne me wato jin kai mallan yace li anna i'ta al jism ka zamanto ka fara bude baki da dabino ko kuma da ruwa saboda mi yace i'ta'ul jism shay'un hulu ma akhulul ma'ida ba ma jiki gangan jikinka wani abu wanda yake mai dadi mai zaki tare da wohintar wato tumbunka ya zamanto ya wohinta tu babu wani abu a ciki yace ad'a ila qabulihi wa intifa'i al a'da'u bihi wannan zai kai ga wato idan ka ci abinci idan ka fara misali da dabino ko da wani abu wanda yake mai dan zaki mai dadi wato ka fara to shi zai sa jikinka ya karbi abinda zai biyo baya yayi amfani da shi shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu muharabu da bakin mu da dabino sannan kuma yace wala siyama aljismus salim la siyama ya zamanto kai lahiya lau kake baka da wata abu diabetes ko typhoid ko kuma abinda ya shahi wasu cututtuka yace fa innahu yataqawwa bihi saboda jiki yana samun karfafuwa da shi yace ammal ma amma ruwa ka fara bude baki da ruwa yace fa innal jism saboda shi wato jiki yahsulu lahu bis siyam naw'an min al yabas wato da azumin nan da kai ka wuni kana azumi jikinka duk ya bushe to idan ka fara shan ruwa sai ya zamanto ratab fa idha rutiba bil ma kamula intifa'uhu bil ghada idan ya zamanto ka fara sha da ruwa kenan abinda zai zamanto ciki zai zo gaba sai ya samu jikin naka yayi amfani da shi yana nuna ma kenan idan zaka fara ko da kai ka yunwa ta kai ka kace ka yi kokari ka fara ko da ruwa ko kuma ka fara da dabino in yaso bayan shi yake ci abinda wato zakka ci mallan yace wa alam ayyuhal abd at-ta'i ka sani ya kai bawa mai bin Allah subhanahu wa ta'ala anna litamri barakatun wa khawasun cewa dabino yana da wasu albarka kuma yana da wasu abubuwa wanda aka kebance su da shi yace wa kadhalikal ma haka shi ma ruwa fi ta'siri ala alqulubi wa tarkiz wa tazkiyatuha la ya'lamuha illa almuttabi'un game da abin da ya shayi tasiri da yake ma mutun a cikin zuciyar shi da kuma wato jikin shi wanda babu wanda zai sani sai wanda yake aikatawa wanda yake aikata wannan zai ce maka eh lalle idan kana azumi ka ci dabino ko kuma ka sha ruwa wato akwai wani tasiri da kake samu hadisi daga Anas yarda Allah ta tabbata a gare shi yake cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات النبي صلى الله عليه وسلم يا كسانتي ينا ين بودا باكي واتو دا دبينو وان دي كي تنيي مثالي دا ماغا دا مكا تي دبينو تنيي انا ني دي كتي ماغا تو اما اكوي تنيي دبينو دبينو ني اما تنيي وان دا بي بوشي با ما في يوا مو دبينو دا مكي تي انا ارو وان دا بوششي ني وان دا ينا حلقي ما حقورا انكنا دا تيوان حقور تو اكوي مي تبشي وان دا mafi yawa irin kasashen Laraba zaka gane shi dabino ne amma mai tabshi ba maga ba
akwai mai tabshi to annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi da wannan ko kuma kace da maga yace qabla an yusalli kafin yayi sallah fa illam yakun ratabatun idan bai samu ba wannan wato wanda suke danyu fatamarat to sai ya samu wanda yake dabino bushashe fa illam yakun tamarat idan bai samu ba wannan dabino hassa haswatun mimma sai annabi ya dan sharuwa kadan ya kwankwadi ruwa ya fara da shi ina abinda ake so ka fara da abinda ya shahi wannan in ya so yake ci abinda zakka ci a gaba abu na hudu mallan yace ma za ya kulu indal iftar mize menene zakka hadi lokacin da ka zo shan ruwa idan ka zo shan ruwa ba kawai haka ba ka jira kawai jira kake liman yace Allahu akbar ka kunkwadi ruwa a a akwai abinda sunna ta karantar da mu ya zamanto mun aikata shi lokacin da zan mu sha ruwa mallan yace ilam akhi sa'im kasani ya kai dan uwa mai azumi wafaqana Allahu wa iyyaka litiba'i sunnati nabiyyina sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar da ni da kai gabin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama anna laka da'watun mustajaba cewa kana da addu'a wanda idan kana azumi kai ta Allah zai karba maka fagtanimha fursa kai kokari ka ribace ta wato wata fursa ce wata dama ce ka samu wad'u Allah sannan ka roki Allah wa anta muqin bil ijaba kana mai yaqini da Allah zai karba ma wannan addu'a da kai yace wa alam ka sani ya kai dan uwa anna Allah cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala la yastajibu li du'a'i qalbin ghafilin lahin Allah baya karbar addu'a da mutumin da addu'a shi ta huto daga zuciya wanda take arabkani zuciya wanda take ta shagala da wani abu kai ne ka zo zakai addu'a zuciyarka bata nutsu ba kamar yanda muka yi bayani a baya cewa zakai addu'a kawo kana hadin addu'a amma hankalinka ma kwata kwata bayye wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah bai karbar addu'a mutumin da zuciyar shi bata halarci kamar ka nuna ma kawai addu'a dai kana yi yanzu kai ne ka zo kana tambayar wani ya baka wani abu kuma ka juya mishi kai baya ko kuma ka juya mishi hankalinka ma bai wajen shi kaga baka ba ba abin kima to Allah ma idan zaka mishi addu'a idan zuciyarka bata halarce ba bata halarto ba to bai bayya maka dubi wannan bai ma dubi ga wannan addu'a mallan yace wad'uhu bima tasha ka roki Allah da dukkan abin da kake so Allah zai iya baka addu'a dukkan abin da kake so in dai na alkhairi ne baka yi ba kuma abin da ya shahi guluwi saboda akwai masu guluyi a cikin addu'a to baka yi ba guluyi a cikin addu'a baka zurfafa ba to Allah zai baka dukkan abin da kake so kage cikin guluyi akwai wani hadisi wanda ake rawaitawa yana cikin sunan ibn majah wai wani yake roƙa Allah subhanahu wataala ya bashi gida hori a cikin aljanna idan an shigo aljannan daga dama a wata sukurwa ayi kaza ayi kaza kaga wannan ai abu ne wanda an yi an zurfafa an yi huce gona da iri to da irin wannan ko kuma kace Allah ya sabko maka kaza mota ta zo kaza da kaza da duk wasu abubuwa wanda dai bai dace ba kai dai ka roki Allah Allah zai karba maka yace bima ta sha min da'awatil khair na addawayin alkhairi la allaka tahuzul khairi dunya wal akhira la alla yazamanto ka ribatu ka samu alkhairan duniya da na lahira hadisi daga abi huraira yarda Allah ta tabbata gare shi yake cewa salasu da'awatin mustajabat addu'o'i guda uku karbabbu ne da'awatu sa'im addu'an mai azumi wa da'awatul mazlum da addu'a wanda aka zalunta da da'awatul musafir da addu'an mai bulaguro dukkan wanda yake cikin wannan halin idan yayi addu'a Allah yana karba kai wanda kake azumi idan kai addu'a Allah zai karba wanda aka zalunce ka ka daga hannu Allah zai karba kai addu'a wanda yake cikin bulaguro yayi addu'a Allah zai karba inji annabi sallallahu alaihi wasallam mallan yace wa hadhihi ad-da'awat wannan addawoyi allati la taridu takuna inda fitrika li hadisi abi huraira radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam salasu la turaddu da'awatuhum as-sa'im hina yuftir yace wannan addawoyin wanda ba a mayarwa ta zamanto wato inda fitrika lokacin da zakka yi bude baki lokacin da kazo zakka yi bude baki a lokacin zakka zamna ka nutsu ba ka zamanto ba kana can kana gyara ruwa can ka dauko galas can kayi kaza halla dan yi kiran sallah a yi kokari in zaka gyara wasu abubuwan ka gyara da wuri sauran minti 10 ko 15 ka zamna ka nutsu kai ta addu'a to a wannan lokacin ne ake so kai addu'a kana da addu'a da Allah subhanahu wataala bayya mayar da ita zai karba maka matakar ka zo da sharuɗan addu'a yace wal imamul adil da shugaba wanda yake adali wa da'awatul mazlum da addu'a wanda aka zalunta hadisi na gaba daga abdullahi dan amr dan as yarda Allah ta tabbata gare shi yake cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa innal sa'imi inda fitrihi da'awatun ma turad
lalle hakika na ga mai azumi a lokacin da zai yi bude bakin shi addu'a wanda idan yayi ta Allah baya mayarwa kai yanzu dukkan wannan hadisan da muke ji sun muto daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallama kaga garaba sace fursa ce dama ce ka samu wanda ka dukufa a kowanne rana ta azumi in ka zo yin bude baki kai wannan addu'a wato Allah subhanahu wataala zai karba maka mallai yace wa afdalu du'a mafificiya addu'a addu'ul ma'suru an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama addu'a da aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama faqad kana annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya qulu idha aftara idan yayi bude baki yana gayin wannan addu'a yace zahaba zama'u wabtallatil uruqu wa thabata al ajru insha Allah wannan addu'a ka harace ta idan kai bude baki sai ka karanta wannan addu'a ita wannan addu'a ana yin ta ne bayan an sha ruwa kenan kai bude bakinka ka sha ruwa misali ko ka tamna dabino ka sha ruwanka sai ka ce zahaba zama'u wabtallatil uruqu wa thabata al ajru insha Allah kenan wannan addu'a kai kokari ka harace ta ma'anar ta shine zahaba zama'u ishi ruwa ta tahi wabtallatil uruqu jijiyoyi kuma sun jika wa thabata al ajru insha Allah kuma lada ya tabbata in Allah subhanahu wataala ya yarda kenan wadda addu'ar da zaka yi wacce ta bukatunka ita kahin ka sha ruwa ake su ka zamna kahin ka sha ruwa kai ta roƙon Allah kai ta roƙon Allah kaji annabi yace wa addu'a ba a mayarwa amma ya zaman to da sharadin kamar yanda muka gani a muka gayi a karatun mu na baya cewa ya zaman to ka dukufa da yaqini kake roƙon Allah da yaqini addu'ar daga zuciyarka take hutawa tare da wannan samun yaqinin kuma baka rabkana ba kuma ya zaman to ka dace da irin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya ce dukkan mutumin da ya addu'a da irin wannan addu'ai wato Allah zai karba mishi ya zaman to ka biyo ta da yabo ga Allah subhanahu wataala sannan ka biyo ta da salatin annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma dukkan sharadin wato abin da ya shahi wato addu'a mallan yace itamu sa'im abin na karshe shine ciyar da mai azumi mai azumi mallan yace walitahris ya akhi barakallahu fika wafaqakallahu li'amalil birri wattaqwa kai matukar kwadayi ya kai dan uwa Allah subhanahu wataala yayi maka albarka Allah yayi maka gamdakatar ga aikata aiki wanda yake Allah subhanahu wataala yana son shi an tuftira sa'iman ka zamanto a wannan azumin da za a yi ka ciyar da mai azumi lima fi zalika min al ajri al azim wal khairu tharrul amim game da abin da ya shahi ciyar da mai azumi akwai wato lada wanda yake mai girma akwai al khairi mai yawa wal khairi wanda yake gaman mai yawa idan ka ciyar da mai azumi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi man fattara sa'iman kana lahu mithla ajrihi ghayra annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'a annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya ciyar da mai azumi Allah subhanahu wataala zai bashi ladan wannan mai azumin ba tare da wannan wanda ya azumin an rage mishi ladan shi ko daya ka gani ka ciyar da mutum guda ye ko kuma mutum biyu ko mutum uku za a baka ladan azumin mai uku kuma ga naka azumi hudu kuma mun gani cewa Allah kadai ya san irin ladan da yake ba mai azumi kenan kaga ciyar da mai azumi ba karamin abu bane kai kokari ko mun kankanta abin da zaka iya ciyar da mai azumi kai ko irin masallataya da ake kai abin shan ruwa kai kokari wato kai ma kai musharaka a ciki kai kokari ko wani dabino ko wani ruwa ko wani kunu ko wani abinci ko wani abin da dai mai azumi zai samu ya ci wato ya zamanto ka ciyar da shi ko kuma inda ake huddawa ka je ka bada wani abu ka ce a kara ciki ya zamanto an ciyar da kudinka mai azumi to Allah subhanahu wataala zai baka ladan wannan mai azumin ba tare da an rage ba mai azumin lada wato ko guda ba haka mallan yace wa iza du'iyal muslimu sa'im idan wani kuma ya kiraye ka ka zo wato kai bude baki a wajen shi alaihi an yajiba da'wa to abin da yake kanka shine ka amsa wannan kira da ya maka li'anna man lam yajib ad-da'wa faqad asa abul qasim saboda dukkan mutumin da bai amsa ba gayyata to ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam baban al-qasim idan anka gayyace ka wajen walima ko wani abu abin da yake wato kai kokari ka tahi in ba wani babban uzuri ba wanda wato yazo ya gitta maka kai akwai inda aka zo ma cewa in walima ce aka gayyace ka in ma azumi kake kaci inna nafila ne ka aje shi kaci kina wannan yake nuna mana idan aka gayyace ka akwai muhimmanci wato ka tayi mallan yace wayin bari alaihi an ya'taqida jaziman anna zalika la yudhi'u shay'an min hasarati sannan kuma kai kuduri ka kudurta kai wanda aka gayyace ka
cewa ho idan na tahi na ci abincin wani lada na bai raguwa sai ma dai kai ma ko ya karu daga wani bangare sai ya karu daga bangare amma kaka yi irin an ce dukkan wanda ya ce da mai azumi za a bashi ladan mai azumin mutun ya gayyace ka kace bakin cikin shi kake ba ya ci ba wannan ladan naka kace a kai ba shi ya za a je a bashi ladan ka da kai wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha wannan falala ce ta Allah subhanahu wataala Allah yake ba wanda ya ga da ba yace wala yunqasu shay'an min ajrihi babu abin da zai rage daga ladanka ladanka yana nan cikakke shi ma kuma ladan shi yana nan kuma an kara mishi wannan falala ce Allah subhanahu wataala yake ba wanda ya ga da ma mala yace wa yustahabbu lil mad'u an yad'u lid da'i ba'da faraghihi min ta'am min at-ta'am kuma abin da yake aka so kai wanda kace abinci ya gayyace ka kace abinci bayan ka gama cin abincin kai musu addu'a bima jaa annabi sallallahu alaihi wasallama wa huwa anwa'un ka qawli kamar yanda yazo daga annabi sallallahu alaihi wasallama kuma nau'i ne akwai addu'a da zaka ce akala ta'amukum al-abrar wa sallata alaikum al-malaika wa afṭara indakum as-sā'imūn ko kuma kai allahumma aṭi'im man aṭ'amana wasqi man saqana ko kuma kai allahumma ghafir lahum warhamhum wabarik fi ma razaqahu shi dai ka mishi addu'a cewa Allah ya sanya musu albarka akan abinda su Allah ka gafarta musu Allah ka ji kansu Allah ka sanya musu albarka akan abinda suka ciyar da mu ko kuma ya Allah ka ciyar wanda ya ciyar da ni ya Allah subhanahu wataala ka shayar da wanda ya shayar da ni insha Allah nan zan mu tsaya ganin lokaci yayi da fata abinda muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan gaba daya kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.